ka ga abin da ba daidai ba ne, ba unhwanin 'yan ƙasa ne ba, ka ruhe ido, to Allah sai ya tambaye ka. To mu kuma wannan abu ba mu so. Shi an maharin wannan kucece amma komi ya tsaya an zamna an yi tattamna za a samu mahita. Mahitar da muke bida mu ba ta kanmu ba ce. Cin hanci da rashawa mun ce a tsaida shi. Ba mu tambaya ka cin hanci, kuma in Allah ya yarda ba za mu tambaya wani cin hanci ba. Kenan wannan a yi shi wadda 'yan ƙasa duka za su unhwana. Kai abu in mai hankali yana da hankali, in ya ji wata magana ya san abin da bayanta. Mu ne cikin karin magana mu ce da ijiya ka yi zuga, za mu gaya ma ƙahon da ke yi ma ciwo. Kwaɗo ko cikin ruwa yake, mun san da ƙahon da ke yi mai ciwo, sai a bar sha'anin hakan nan. Insha Allah. Insha Allah. A kwanan baya tattaunawar da mun yi a kun taɓo zancen hulɗa mu tsakaninmu da China, har aka kawo irin rashin fahimtar da ya shiga tsakankaninmu, suka aka janye a jakadansu. Yanzu sun turo sabon jakada ma har kun karɓe shi, an ɗan tattauna da shi. Wannan ɗin yana nuna cewa komi ya daidaita tsakankaninmu ko kuma ina aka? Wannan janye jakada da sun kai ai ba dan wani matsala ba ne. Ya kawo ƙarshen lokacin shi ne an ka sauya shi ko kamar da wadda kasashe duka suna yi. Ba kuna gani ba a wata uku wata hudu ba mu karbi sami jakadu. Wannan shi daban yake, lokacin shi ne, wa'adi ya kai, an sake shi, an kai shi yanzu ina ji yana Ethiopia. Wannan wannan can sun ka tura shi, ya zan jika da sojan Union African. Ba shi ne ba matsalar. Matsalar kamar rabon kuran da an ka zaman yi, Faransa ta yi zaman yi muna, shi ne mun ka gani hasashen shi cikin petrol. Mun ka ce to mun lumce ido so guda ya kai mu ga hallaka. Yanzu kiɗi ya sake, kuma rawa ta sake, kuma masu rawa sun sake. Kenan a zo a zamna, kowa alhakin shi ya hita daidai ruwa daidai tsaki. Shi an mahalin wannan kucece da kun kaji. Amma komi ai gida guda ma in ana zamne ana iya samun bambanci ra'ayi. To ka gani to wanda ba su magana amma sai kaga hakura sun dace harshe, sai kaga ana tofin jini. To shine cikin zama, in kaga abin da ba daidai ba ne, ba unhwanin 'yan ƙasa ne ba, ka ruhe ido, to Allah sai ya tambaye ka. To mu kuma wannan abu ba mu so. Shi an maharin wannan kucece amma komi ya tsaya an zamna an yi tattamna za a samu mahita. Mahitar da muke bida mu ba ta kanmu ba ce. Cin hanci da rashawa mun ce a tsaida shi. Ba mu tambaya ka cin hanci, kuma in Allah ya yarda ba za mu tambaya wani cin hanci ba. Kenan wannan a yi shi wadda 'yan ƙasa duka za su unhwana, sai mu fahimci. Insha Allah. Har yau dai cikin zancen hulɗa tsakankaninmu da ƙasashen Burkina Faso, Mali, IOS, ina aka kwana da kyakkyawar hulɗa da take tsakankaninmu, zancen ƙarfafa ta. Mun gani irin yadda kuka gudanar da taro na shugabannin ƙasashen a watan Disamba da ya gabata na shekara ta 2025, yadda taron ya yi armashi, aka ɗauki ƙudurori da dama da ma dukkan tsare-tsaren da aka yi. Wani irin ƙarin bayani za ku yi mana a takaice game da ita wannan hulɗa? To ita hulɗa ba sai na gayi ba, kowa ya san da tana daren da ko iyaka akwai ɗan abu da ba za a rasa ba, kamar tsakankanin zirga-zirga ko na ƴan Nijar su shiga Mali, ko ƴan Mali su shiga Burkina, ko ƴan Burkina su shiga Nijar, ko ƴan Nijar su shiga Burkina, ko ƴan Burkina su shiga Mali. Wannan suna kawo muna ƙorafi. Ai kun ga kwanakin baya akwai wannan mai kula da haraka ƙungiyar confederation wannan na Burkina, tunda yanzu kamun lidda ya zo ga Burkina, ya zo nan Nijar, an yi wannan zancen, ya zamanto ƙasa guda yanzu, ba zancen Nijar, Mali ko Burkina ne ake yi. Kenan 'yan ƙasanmu duka waɗannan ƙasa uku nan babu inda ba ƙasar su bace. Kenan bai kamata ba a samu matsala
har ana amsa kuɗi wani wuri ka ja amshi jika 5 ga mutum, wani wuri a amshi jika 2, wani wuri a amshi jika, wannan bai taso ba. don irin waɗannan ana samun su, amma mutane su san da tahiya ce da bata yi shekara 3 ba. cikin shekara incinmu shekara 65 muke ko da mun ka samu inci, Mali ta samu inci, Burkina ta samu inci, wancan inci duk wannan lokaci to ba inci da shi muke buga gaba ba, ko an kai zaman buga gaba, sun kai zaman buga gaba. To ka gani duk ba a kawo wannan gyaran fuska ba ko sai gare mu mun ka kawo shi, kenan a ba mu lokaci, insha Allah komi yana biya zama daidai. mutane su bar gaugawa, gargawa ba ta aiki, gaugawa ba ta aiki. insha Allah. akwai kuma zancen tattaunawa da sai da yawo da mun kaji an ce ko Mali ta shigar da wata takardar nema a zo a zamna da sai da yawo, bayan duk kasashen gana mu guda 3 sun heta sun ce ba ruwansu da ita, kuma an ce yanzu za a yi wani zama na menene akan me za a tattauna? kasan ita sai da yawo tun 1975 ka yi ta. to ai wane ne maharinta? mu ne Mali ne, Burkina ne, ko a kama ma Yakubu Gawan na Najeriya bayan sun yi ta cikin wannan yakin da kowa ya sani. to cikin in an yi kungiya ai akwai abin da ake sawa, ko wace ƙasa na ba da nata gudumawa ko a yi wasu banki, a yi wasu menene, to waɗannan in an raba ruwa ai tsakin ma sai a raba shi ko kowa ya samu nashi alhaki. mutanenmu da ke aiki wajensu su san da aiki wajensu ya ƙare. wannan abun duk ai sai an zamna a tattamna. to abinda an matsala ba tattamna ba, kamar su jinkirin da suke sawa, tunda duk su cikin hankalinsu duk wanda an kai dole sai Faransa ta ba su wannan garanti ne za mu komowa. su kuma tunda Allah ya karbe musu dubara sai suna tsammanin wannan zancen kuregen gaskiya ne. shi a maharin duk abin da kake gani ana gayi har yanzu. shi a maharin da sun ce shekara guda sun ka bamu, shekara guda da ta cika sun ce a mun kara muku wata 6. duk wannan ana tsammanin tun da Faransa ta ce sai ta kada wani cikinmu, in ta kada guda biyun sai su bi hanya. duk cikin wannan ne suke. shi yasa kana ganin suna wani lumburai, suna wani wane ne, suna jan kafa tun da su in an ja lokaci za ta kaiwa inda wani zai faduwa cikin mu. sai kasashen duka na IAS ta runguje, babu IAS kenan dole sai da yawo mun komo sai da yawo. dan shi suke nawa cikin shi ne suke nawa cikin shi. mun sani ai ba a zamna a tattamnan shi a abin Mali na gaya musu na ce in mai gayi bai yi hankali ba mai saurare ya yi hankali. shi ne an maharin duk wannan ɗaukar lokacin da kake gani. tun da su ba su ce Allah ba su dogara da Allah ba su san akwai Allah ba ko alama. insha Allah. mun zo karshen wannan tattaunawa ya murgima shugaban kasa, ko akwai wani sako muhimmi da za ku iya ruhewa da shi zuwa ga al'ummar kasar mu Niger da ma na IOS gaba ɗaya da muke tare da su? to alhamdulillah, sako na farko dai shine mu ci gaba da yi ma sojawanmu duka jami'an tsaro godiya da jan aikin da suke nan suna yi. kasanmu ta kwana lahiya ta tashi lahiya, ko da ba za a rasa fitinu ba, ko da ba za a rasa fitinu ba, saboda mun san akwai waɗanda ba su son su ga kasanmu ta zamna lahiya. amma mu ba wannan a gabanmu ba. yaya za mu yi? dole mu sa a girmama kasanmu, dole sai mu yi 'yan ƙasa godiya dukansu da sun ka tashi tsayin daka, sun ka sa ƙasa su gaba. duk abin da an ka ce kana gani 'yan ƙasa gaba suke. yanzu tarbacen ga da an ka ce a yi kama ma soja, kaga wanda ya yi ƙasa a gwiwa babu. saboda shi sai mu musu godiya da juriya da suka yi. sai da Allah ya kwaka imaci kowa yana gani. ga ta nan ta sabka cikin cimaka, insha Allah wasu fanni ma suka za ta yi. da 'yan ƙasa za su samu aiki, su yi rayuwa mai wadata ko. wannan shi ne za a yi. muna yi musu godiya da tarbon da sun ka yi muna, sun ka gwada muna
wannan kamna da amana har abadan ba za ta kauce ba. In dai mun rike aiki na fi sibilillahi mun rike gaskiya su ma suna tare da mu insha Allah kuma gaskiya za mu rikewa wadda mu da 'yan ƙasar mu duka mu gudu tare mu tsira tare. 'yan ƙasar confederation ɗinmu duka muna jinjina musu tunda muna tsaye yau don akwai su ne. In ba da su ba abinda an ka yi muna niyya wannan ba karamin musguna ba ne. Wanda ya yi niyyar kama yaƙi bai bar komi ba. Sai su sun ka kama muna yi musu godiya kuma mu ci gaba da nazari wadda rayuwarmu kasashenmu duka na confederation wannan za ta bunƙasa cikin arziki da kwanciyar lahiya. Kan mu yi ƙasa a gwiwa. Muna godiya kwarai ga ma'aikata na fanni-fanni da sun ka kawo goyon baya, wasu cikin rashin albashi ba su bar aiki ba. Ko da akwai waɗansu da kake gani in wata ya kwana 8 ba su samu albashi ba sai su ce a mun bar aiki wa ne. Wannan duka mun san dalili. Amma ƙasa ma'aikata yawansu ƙasa su sa gaba ba su sani mina hici gaba ba su sa wata siyasa ba ƙasa ce sun kasa gaba. Mai godiya faru daga Somayir wasu sun kai aiki sha da wani abu ba su da albashi kuma sun ci gaba da yanki sun ka samu abin da ka samu sai dai dada a samu an ka sa shi kasuwa wanda ya kamata. Muna yi ma duk wanda cikin zuciyar shi fi su bi lahi karshe ce a gaba gobe. Wannan azumi zai kamawa nan da sati guda wadda mun ka kai wani lokaci cikin ƙoshin lafiya. Allah ya mu izini da ƙarfin gwiwa na yin wannan ibada lamu lafiya a je a yi sallah lamu lafiya. Kowa ya sa zuciya ga roƙon Allah. Mun ga abin da ya samakon da muka samu da muka jure ga roƙon Allah mu ci gaba ga roƙon Allah. Roƙon Allah bai faɗi. Kiyayya tana nan hari da za a kama ƙasar mu Niger suna nan mutane sai lisahi ne suke roƙon Allah nan yake suna wagaje tunda wanda ya ce Allah to ya kare ka sa gaskiyarka. Allah ya san zuciyarka ka tsabtata sai Allah insha Allah ba abin da zai hin ƙarfinka. To mu ci gaba roƙon Allah duk waɗanda sun ka kama sarakuna mallamai da 'yan ƙasa sai ka ga gari ya tashi ya yi tarbace don ya bisa sadaka ya zo ya sabka Qur'ani ba wanda ya kama mishi ba in san iko don ya sa ƙasar shi gaba. To muna godiya bisa kai ga wannan kuma a ci gaba da yi roƙon Allah ba shi faduwa. Akwai abu da yawa da yake ga kare muna mu mun sani tunda muna gani ta'addanci harin da ake so a kamuna ba kaɗan ne ba ne roƙon Allah nan ke sa suna wargaja. Muna yi kowa godiya. Allah ya ba mu ni'ima da cikin ƙasanmu ya bunƙasa arzikin ƙasanmu 'yan ƙasa su wadata cikin kwai da hankali. Shi an magana ta ƙarshe insha Allah. Amin ya rabbil alamin. To madalla mun gode ya mai girma shugaban ƙasa. Masu kallon mu da sauraron mu anan ne muka kawo ƙarshen wannan tattauna kamar da kuka ji ire-iren tambayoyin muka yi mafi yawa akan kasar mu Niger halin da ake ciki zancen tsaro zancen tattalin arziki zancen hulɗa da dai sauransu. Da fatan Allah maɗaukin sarki zai sa duk ire-iren kiraye-kiraye da darussan da